to sannan kuma wani abin da har wala nakan kankara magana da shi in ce to wannan da'awan a koma ma addini gaskiya fa za a koma ma addini don da yake alƙawari ne na Allah kuma Allah baya saba alƙawari kamar ƙasan nan tutan la ilaha illallah ta tsaya kyam tana firfilawa kamar kuma komai za a yi a ƙasan nan sai an ce Allah ya ce manzonsa ya ce ko an ji ko an so kamar an yi wannan to ya rage maka yanzu to da kai za a yi ko kai ɗan zura ido ne za ka zura ido na ka ci kaji wani abu wai zai addini ne ya zai tabbata ma gani to ran da ya tabbata ka gani din in ka yi sa'an ganin dun ba sai ka yi ba zai tabbata ko baka ba da gudunmuwanka ma zai tabbata amma in ka ba da gudunmuwanka wa ka taimaka kanka ka taimaka saboda haka idan kira dama adatan ta bayyana akan mutane sukan karbo kashi uku ne ɗaya ƙalilan masu kira kashi ɗaya ƙalilan da sukan ce to lallai da mu za a yi su sha wahala sai kuma majority 'yan kallo muga in wanda ya ci riba wanda ya nasara tare muke da shi su suna tare da mai ƙarfi ne idan masu kira ga addini suka yi nasara sai su zo su yi ɓasha da baki su ai dama mun san kuna kan gaskiya ne ko da kuka ga ba mu zo an yi da mu ba muna tare da ku a zuciya gangan jiki ne kawai ba mu kasance tare in kuma aka murƙushe masu addini sai ci to ba rigima kawai gigi da kai kai addini ga irin ta nan haka jama'a suka kasu a lokacin Fir'auna da Musa jama'a da yawa sai suka bi Fir'auna wasu kalilan suka bi Musa suka sha wahala wasu kuma suka ce in dai Musa ya nasara muna tare da shi in kuma Fir'auna ne ya nasara muna tare da shi su suna bin mai ƙarfi ne Fir'auna ya kirari cikin jama'a yana tinqahu alaysa li mulku mirsara wa hadhihi al-anhar tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin mutane suka ce gaskiya ne bai yalla bai fastahabba qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin to idan ka zama dan zura ido to kila in an nasara kai sa'a ka zo kai bashara ba ka ce da kai ne ra'ayi kai wai haka ma lokacin manzo Allah abin ya faru da farko wa'in sun tsaya tare da annabi suka sha wahala wasu kuma suka tursasa musu wasu kuma yan kallo ne amma can ƙarshe da addinin ya nasara sai kowa ne ya zo ya ce da shi za a yi to in ma in ya gani kenan to in kuma mutum aka rabke shi ko kuma ya mutu kafin lokacin fa ko tana iya ai mutum ya zama kuma bai ga nasaran ba ya mutu to ya ce mene kaga zai ce ma Allah ne ai na san su ne ke da gaskiya amma kuma ban taimaka ba sai kuma ne rashin sa'a na mutu wato a taikace zai zaɓi ya zama mutum na mutum ko ya yanke shawara cewa da shi za a yi ko ya zura ido ya rage masa amma dai tabbatan addini insha Allahu azim kamar ya tabbata muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa muna da rauni muna kawo maka kokan raunin mu da rarraban kawo kanmu da munanan ayyukanmu da ajizancinmu kuma da galaba da makiya suke a kanmu Allah maɗaukin sarki kai mai iko ne kan kuma ya rabu muna roƙonka ya rabu ka haɗa kan al'umma musulmi Allah ka haɗa kalmominsu waje guda ka taimake mu da taimakon ka kare mu da kariyanka ka nuna mana tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na filfilawa a ƙasar nan har ya zama komi za a yi sai an ce Allah ya ce manzonsa ya ce insha Allah kuma ka sa muna da cikin waɗanda za ka yi aiki da mu domin yin wannan insha Allah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin wa assalamu alaikum wa rahmatullah إمام البراءة